A jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Wannan bidiyo ɗin ina so na yi shi ne takanas ta Kano ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, watukan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tun daga lokacin da ka tsaya neman takarar gwamnan jihar Kano, kowane lokaci muna sane da cewa idan za ka yi speech ko za ka yi bayani a mambarin siyasa ko na makamancin haka, kakan furta cewa idan har wannan mulki na jihar Kano ba alkhairi bane a gare ka da addininka, Ubangiji Allah kai ya baka. To sai aka zo aka yi zaɓe kuma Allah sai ya tabbatar da ikon shi, sai nasara ta tafi ga shi a opponent ɗinka wato Abba Kabir Yusuf. Allah haƙiƙa dama mu ba mu san me zai faru ba, Allah kaɗai ya sani, la ya'lamul ghaiba illa Allah. Kuma mu muna lalabe ne a cikin muna rajin bil gaibi ne, muna lalabe a cikin mu san me zai faru ba, sai Allah ya zo tabbatar da nasara ga shi Abba Kabir Yusuf. To ina tunanin cewa ikirarin da kake ko kuma neman zaɓin Allah da kake a baya, wannan yana tabbatar cewa kana da tauhidi, kana da ikhlasi, mutum ne kai mai ilimin addini. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tun da lokacin da ka fara siyasa, ba na tunanin ka zauna ko ka yi azumi in yi yaren 'yan siyasa, ba na tunanin cewa ka taɓa hutawa. Ka zo ka yi ciyaman shekara 8, ka zo ka yi kwamishina, daga kwamishina ka zo ka ƙara yin kwamishina, ka zo ka ƙara yin kwamishina a lokacin Kwankwaso, ka zo ka yi a lokacin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka zo aka ɗauko ka kana kwamishina aka baka mataimakin gwamnan jihar Kano. Wannan hukunci nan Ubangiji daga a lokacin da ya ga dama. Saboda haka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wata ko al'ummar jihar Kano sun nuna maka soyayya. Sun zaɓe ka a matsayinka na Nasiru, ba su zaɓe ka a matsayin wani ya tsaya ma ko na makamancin haka ba, saboda suna ganin cewa kai mutumin kirki ne, da yawa aka fito aka zaɓe ka, kusan ƙuri'a 800 da wani abu aka baka. Ba kowa ne zai iya fitowa lokaci ɗaya takarar gwamnan jihar Kano a bashi wannan ƙuri'a ba, ba kowa ne zai samu wannan nasarar ba, amma kai ka zo aka baka wannan nasarar. Me yake nufi? Maybe akwai nasara a nan gaba, sai a haƙura. Wani lokacin zaka so abu ba alkhairi bane a gare ka, asa an takarahu shi'an وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Saboda haka tunda ka nemi zaɓin Allah tun daga farko kuma ga abin da Allah ya zartar, to ba na tunanin cewa bisa dukkanin girmamawa ba na tunanin cewa sai an je ana kai komo ko ana neman canja alƙalamin zaɓe ko a je a kai ƙara kotu. Da roƙon wannan da fatan wannan roƙo hukunci wannan shawara da na bayar a matsayin ɗan jihar Kano, kuma wanda nake mutum wanda nake ganin cewa zan iya ba da shawara, kuma kai mutum ne mai fahimta, insha Allah wannan shawara ko in ce wannan sako ya zo gare ka. Allah ya samu dace, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a jihar mu ta jihar Kano ga ƙasa baki ɗaya. Assalamu alaikum, Abdul Sahib.